kama da wani batawa ne in ka ji wani ba banza ba. Kama da wani ba wani bane in ka ji wani ku tuntube shi ya sha wahala ba a banza ba. Sallama mutuncin bako in ko bako ba sallama akwai ban tsoro. Ba na kunnuwa ga sako dan mawaki ba ya fada da mai sauraro. Ɗaliban halin ɗan sako in ya samu sannan yake gujewa taro. Wani ɗan bayani da rako ta ni sauke in kunki sai na koma bararo. Na daɗe ina yin wake in na rera wasu sai su sauya sunan take. Masu ji su samu da turke sai su ce wane ta ni na zama dan aike. Yau gani na fito rai a sake zana bayyana sirrin da ya daɗe muku a fake. Isa a yaki ne mai wake zana kawo muku baitukan da na yi ba sarki. Nisa da gida saboda so zan yi jira wanda ke a jikinsa na da sauran kallo. Zuciya sirka koko yar kuka wata ke jawowa ido yawan kuka. Wai ina zan je na fito ni waje kashe hannu ne kaɗan ga ɗaukar jinka. Rayuwar yaro ba ta son goro ya nema mai cin maguru ba a sha kuka. Banganin daji kwayawan gunji sakuna an sinyo ba za a yi ban tsoro ba. Ko akan hanya na taka gaya a zabtuwar so ba ta bar ni na jiyo zafi ba. Dare da ya tsala so zan fitila birnin abar so na ni nake ta duba duba. Yaushe za ki dawo Maryamu Gimbiya ba wata zuciya tana rikida kamar wahainiya. Kowa za a bani Maryam ba za ta kai ki ba. An ce min dare mawajar bawa shakata ni na yau da ran ta kai cewa za ya karyata. Dan yanayin jiki na shi ne zai sa ka gasgata tunani daban-daban ke ta shiga yana fita. San ba yawan kalami ke zana ambata ga mai hankali na yin halin mahaukata. Kai umar na so ke kai bawa cikin bata wanda ya doshi nesa ba zai ji kiran na nesa ba. Wai yaushe za ki dawo na rame kamar marawa wanda ya uwa. Tunanin masoyiya ta ne ke ta karuwa don kuwa ba su ne na kulla mota da damuwa. Bushewar makogoro ya fi na mai kishirwa. Gani dare amma kama da matacce na mutuwa. Na baza shela kanki zan iya karar da konawa. Zan iya hakura da yawa ko kishirwa. Komai zane yawa akan Maryam ni ban faɗi ba. Wai yaushe za ki dawo kama da wani ba wani bane in ka ji wani ku tuntube shi ya sha wahala ba a banza ba.